La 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 la. Kyakkyawar masoyiyata mai kyan ado da fatan a zuciya nake yabanta. Zo ga guri ki huta soyayya tun da kin aminta. Dai in kin kai huta to ni za na karanta. Zo ga guri ki huta soyayya tun da kin aminta. Tana da kyawun fuska Allahu ya tsara ta. Tana da dogon hanci wallahi ina son ta. Ba ni son kokanta dan mata ku kyale ta. Soyayya ta bani kullum ina nan gefen ta. A zuciyata na saka ta ni ne mai gadin ta. Ba ni son kokanta kuma wani ya taba ta. Na fi son dariyarta hankali na zai kwanta. Ka samu mai kaunar ka ita za ta yi matata. Ko gadon banci na sunanta shi ne na karanta. Yargata ku kira ta tunda ta kai a yaba ta. Tana da son addini ko a ina an san ta. Tana da kyan tarbiyya har wajen sunanta. Allahu ya gyara ta ba mai iya ba